kai yaro. Zo. Wannan ai kamar dan gidan Alhaji Isiyaku ko? To Allah mai hikima. Yaro kai wayo. Allah sarki. To ka san me nake so da kai? Da Allah tunda ai na kana da dan wayanka. Abinda nake so da kai da Allah kaga dai yanayin layin nan namu gashi ne yadda ya kasance ya kamata a ce mun yi aikin gayya wallahi saboda a fidda kwalbatocin wannan layin ka gane to da Allah abinda za ka dan lallaba ƴan matasan unguwan nan ka je ka dan kira min su akwai wani maza kai ka san yadda za ka yi maza isauri dan Allah yanzu yawa to alhamdulillah dama na sa Jafar ya zo to bari in dan saurare shi kaɗan gani kafin nan ko matan gidan ma hai ni fa awayewar garin nan fa ban karya ba fa haka ce ta dan nan da kake ganin mu ta ciki na ciki rabu da shi kawai ya san wutan mu ta fita sama ya zo wani cikin kun san na haɗa jagwal Allah sai ga masu bi na bashi gaba ɗaya sun yoyuwa da ƙyar na kuma cewa zauna daga nan a ba wata matsala zauna daga nan kawai ka ce kawai ta zauna daga nan wannan daga nan wallahi gwara ina kai kasu inda ya nuku to ai gebi ba me ku dai yaran Allah yana cikin yana gaba in dubu wala halatu Allah ya ga mana Assalamu alaikum. Alhaji barka da. An Jafar barka dai. An wun lafiya? To ya gida? Alhamdulillah. To dama na tura a kira mun kai ne. Dalili ko saboda kaga wallahi ba layin nan. A matsayin mu na manyan unguwa kuma a ce layi ba kwata ba kwalbati inda ruwa zai abin nan a duba mana. To shine dalilin da na kirawo ka. Tabbas kaina wannan. Yawwa. Tana da mu. To shi na so cewa sarkin gwara ma haɗa kai ai albaci irin ku ake so amin kuna zaune wannan yaro gidan ba shakka ba to Allah ya ce da kan yasa da gaggawa ba gan mu ba to ikon Allah wallahi wannan abin da za a yi kaje ina zuwa nan an baka na ana ji ku saurara shi ya ce muku ina dan abin nan ina dan wani hasabi waye san halin gwara ma wannan haka gwara ma amma dalilin da yasa na kira ku shine idan kuka duba wannan layin gaba ɗayansa babu magudanar ruwa a cikinsa duba babu kwalbati saboda haka shi yasa na ce a tura shi yasa na tura na ce a kirawo min ku saboda haka ku zo mu haɗu mu yi aikin gayya akwai diga akwai shebur yanzu haka a cikin gida yanzu haka akwai diga da shebur a cikin gidana. yanzu da ba ni kan wannan abu kai kira muna saurare muna hutawa ai a taimaka yanzu Alhaji akan wannan ka kira mu ya ma akan sai bari mu mai